inda kika ce min ga jirgin sama to zan ce ƙarya ne, mafarki na ne. Rukayya kalli kayan abinci me kuma ya rage ku yi mana a duniyan nan. Baba, akwai wata suturar a waje, kawai ba za mu iya shigo da ita bane shi yasa. Motanka ne Baba Rabiu wanda yarka ta saya maka, ka ga kullum. Leƙa ka gani Baba. Ƙarya ne. Mafarki ne yake so ya wasa da hankali na. Rabe ba mafarki bane, da gaske ne. Haka mafarki yake yi. Yayi ta yaudara ka, yayi ta yaudara ka. Sai kaga kamar gaske ne. Sai ka farka kaga ashe ƙarya ne. Baba Rabe, ba mafarki bane, ka karbi makullin ka shiga ka tuka ka gani. Baba, ni ma da nake tsawon Sumayya da ta saya mun mota bai zama mafarki ba, balle kai da kake mahaifinta. Kai! Rukayya, wallahi daraja